danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mai suna zama ginshiki na zamto danga, amince ni sai na ce da ke san barka. Zuciya ta kwanda binciken yar baiwa, shi ke teke ka zama cikon numfashi. Mai suna ka zama ginshiki ni danga, amince ni sai na ce da kai san barka. Zuciya ta kwanda binciken dan baiwa, ashe kai ne za ka zama cikon numfashi. Bayyana shigare ki ne ya zama jan aiki, za na kara hakin ki ba ni san kira ki ruwan kauna da za na sa makoshi. Na riga na fara son ka tun ran farko, adana wani a zuciya ce da ku, aka ce giji lahira a dole na sako, tunda dai na gane kai kanin rarrashi. Kwari zan yi kofofin shigar shi tare-tare, ba ni san ara ko ni gunki labari, tunda dai sirrin mu namu ne boye shi. Zuciya sai babu kai ta kan san kunci, ba ni san rabuwar mu ko gurin yin bacci, kayi mun komai a san ka ban jin dace, so nake kullum na ganka ban san fashi. Yaban da na yo gare ki ce mai daidai, zo mu zauna ba ni san kimin misalin ambatawa na kisa a raini ne dai, na kiɗin nan kin zamo bugun numfashi. Ni akan ƙaunar ka ba ni neman sauƙi, don akan kai na shirin faɗa da sayaki, ko a bacci nawa kai nake wa mafarki, mai shirin kamshi. Kin garke ni da gaske ba ki san garwashi, tunda dai a kwararrafa ake jin danshi, za da zauna a ki san ki ba bire shi. Mai suna ka zama ginshiki ni danga, amince ni sai na ce da kai san barka. Zuciya ta kwana binciken dan baiwa, ashe kai ne za ka zamci kwannin fashi. Suna zama ginshiki na zamto danga, amince ni sai na ce da ke san barka. Zuciya ta kwanda binciken yar baiwa, ashe ke teke ka zama cikon numfashi. Ashe kai ne za ka zama cikon numfashi. Ashe ke teke ka zama cikon numfashi. Ashe kai ne za ka zama cikon numfashi. Ashe ke teke ka zama cikon numfashi.